kuma da ke zan yi tarayya. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana, kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan ba biki, farin cikin zuciya zai samu ne idan Alamin ya haka dai. Na shiga ɗakinka na ga hotunan siyama ko ina a lillike, kuma ka ce ba soyayya kuke ba, ya irin wannan haka. Anti, zo ki zo na yi magana. Zauna ne magana. Magana doguwa ce kenan. To, ina jibka. Wato dama ta abin da yake faruwa shine akwai alƙawarin da nake so ki mu. Alƙawari kuma? Ina son ki rike min shi ba tare da kin sanar da kowa ba. Shine alƙawarin? Shine. To nayi. Dama abin da ya faru shine dalili biyu ne yasa ban sanar da Siyama ina son ta ba, amma gaskiya ina son ta. Dalili na farko shine ba na so na sanar da ita yanzu, ban daɗe da gama makaranta ba, ina so dan samu aiki tukun mai ƙarfi wanda ana fito da maganar za a yi aure. Dalili na biyu kuma wani sirri ne a rayuwata, amma lokacin sanar da ke ya kusa, nan gaba kaɗan zan sanar da ke. Al'amin kenan. Ni ko sai nake gani da fitowa kai fili ka gaya mata gaskiya, saboda ni wannan labarin naka gaba ɗaya akwai yarinta a cikin shi, kuma ni gaba nake hange maka, karfa a zo a samu wata matsalar nan gaba. To sai nake ganin kamar Siyama ba za ta yi mun haka ba. Al'amin kenan, haka kake gani? kamanninka sun nuna min komai. Asan shi so wani abu ne, lokacin shigarsa ba ka sani, kawai sai dai ka ji shi a jikinka yana maka yawo. Abokina ka faɗa min me yake faruwa. To duk ba haka bane, baka san ka ba, ba soyayya muke ba, kuma ni ba san ta nake ba, mutunci ne a tsakanin mu. To idan ba san ta kake ba, menene naka da zaka dinga jin haushi don wani ya kula ta? To kuma dai haka naji kawai, ban san dalili ba, amma ni dai na san ba soyayya muke ba. Matsayinta na yadda muke da ita, in ba ni kanwata nake daukar ta. Idan kuma kana magana wai kanwa ka ce, to ni ma yi kanwata ce. Da Allah malam, san ta kake, gwara ka fito fili ka faɗa mata san ta kake, amma sai ka ba a baran ka duk gashi nan ka fara zama wani iri. Shikenan naji, san ta nake. San ta kake yi? A soyayya kake son ce ma? Ina ce ma ba soyayya muke ba, na ce ma ba san ta nake ba, sai juya abin nan. Ni ba soyayya muke ba, kanwata ce, yar uwata ce. Yanzu san ta kake da ku, za ka iya faɗa mata, ko ni zan faɗa mata? Ka gaya mata me? Kana san to je ka gaya mata. Da yake kawai shikenan dan ka ce ba san ta nake ba, abokina ba soyayya muke ba. Abokina wannan lokacin ya wuce, da Allah in kana son mace kawai ka faɗa mata. Sirrin zuciya, dama ina so kaga dai mu bi iyayen suka haifa ko, kuma sannan suka bar mutane, lokacin da su rasu sun sana musu alƙawari akan ba zan yi da wata bukata ta gaba. Alhamdulillah dai gwargwado ina iya bakin kokari. Kai sama da haka ma yaya, babu abin da zan ce maka sai dai kawai Allah ya saka da alkhairi. To abu ne nake damu, akwai wani burin nasu guda ɗaya wanda ban samu cikawa, shine kuma aurar da kai. Kaga lokaci yana wucewa, kwanaki suna tafiya, watanni na shuɗe, shin kana da zaɓi? To ba haka ba ne, akwai abu guda ɗaya ne shi ne dama. Kaga tun ina ƙaramin yaro kai ne kake ta kula da ni, kuma yana maka ni,
babu abin da baka yi min ba. To idan ya kasance kuma na yau aure yanzu ma kuma an ƙara ɗorawa duk kai ne za ka yi ta wahala da ni, shi nake ganin tunda na kammala karatu dan na samu na dan samu aikin yi, kaga ina ga abin zai dan fi, kaga sai kai ma nauyin zai ragu daga kanka. Ita kuma gaskiya wannan kai tunani ka gani, sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana abin da ya rada mu. Masa. Wace ce? Maka. Hello, ban gane ba, wace ce? No. Wani dan abu ne ya faru wallahi. Wani abokina ne yake son magensa da yawa shi ne. Wallahi har ka razana ni, har na ji wani tsoro a cikin raina. Me yasa? Ni ma ban sani ba. Menene ka wani zira min ido sai kallo na kake? Wallahi kin san me yasa? Saboda yau biki kyau. Au bai yi kyau ba? Duk wannan wankan da nayi da kwalliya? To bari in je in canza. Ah no. Jane muje. I'm just joking. Just Junan mamarike da ni da ke banda jayayya. Ya kamata ka je ka sanar da ita sirrin zuciyarka. Kada ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi maka ƙafa. Za ta amince da kai. Ka je kawai ka gaya mata. Ka je ka gaya mata abin da yake tsakaninku. So ne ba fa abota ba. Bani jin zan yi rayuwa idan ba biki, ta yadda zan iya moruwa idan ba biki. Hello? Hello? Siyama? So sirrin zuciya. Me faru? So ne sirrin zuciya. za ki je ki. Sauran ki je ki ta kallon maza a wurin. Ki je in kin dawo mai nan. Ɗazu na ga mutumin nan taka ta ci ado ta yi kyau duk inda tafi samari kawai kallon ta suke yi. Da ke kaɗai na saba kuma da ke zanye. Yarinyar nan kyakkyawa ce, ajin farko dole a sa Siyama a cikin kyawawan duniya. Wallahi na tabbata dan da ka ganta zai baka mamaki kai ma ta yi kyau na gaske. Abokina lafiya? Me yake faruwa? Abokina lafiya? Kana ne yake ciwo. Subhanallah. Abokina tashi mu tafi asibiti ai ba mu zauna ba. Ina da magani a gida ya kamata. Kana da magani? Da ya kamata. Idan na je gida na shi. Tashi mu je. Ta karkowa ya tare in na iso taro dukkan makiya na dole na kore. Ku huta dan ce ku huta yan amanata, ku huta gayo ku huta yan amanata. In ka riƙen amana to da kai kadai zan zaman tare. In ka canja layi za a buga a kwashe miya ware. Yayi nisa ba mai cin sai dai in daga mu kwani. Fawas. Ban gudu kuma ban ja baya mai mun
farmaki zana tare wanda na yi magana ya ja da abin da na ce zai gane kure wuta ta daukar fansa na ruruwa ta ya zai share in ka je baka ki gani ba in ka gani baka ga da kyau ba Siyama, kina ina ne haka? Oke, ni ma wallahi akwai magana da nake so